To, ta faru ta kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwa musulmi. MLT 227 NIGE Artadavi. Duk dai ba mu da lokaci ga mu bisa aiki. Ta faru ta kare abinda muke jira abinda muke fata gashi ne ya fara tabbata. ‘Yan uwa musulmi ina kuke? Ina ku sa gaban ku? ‘Yan uwa musulmi muna bara addu'a zuwa gare ku. Muna bara addu'a zuwa gare ku ‘yan uwa musulmi ku kama yaki ya kabre tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ubangiji Allah ka tona Amurka asiri. Allah ka sa shekarar wulakancewa ta yayi. Allah ka sa shekarar ɗaiɗai ta yayi. Ubangiji Allah ka karya da kahurcin turan yamma. Muna fatan ubangiji duk wani musulmi duk wata ƙasa ta munafukai duk wata ƙasa ta kahurai duk wata ƙasa ta kahurai wanda suka hana musulunci sakat muna fatan ubangiji ya Allah wannan kaɗan daga cikin postin da nake har mu samu lokaci in Allah yarda. Isra'ila ta kwankwalo masiwa an aika ta kwankwalo masiwa kuma Iran tana nan ta hau layin mai da murtani in Allah yarda ku bibiya kuma ku tura da addu'a ba kallon bane kadai ba kallon kadai ya kamata ba kuma kada ku mance da kasar mu ta Najeriya fa tana cikin bala'i da masifa wallahi kada mu mance yan uwa musulmi mu sa addu'a ubangiji ya Allah ka kama mu kasar Iran jamhuriyar musulunci Allah kama mata ubangiji ya Allah mana roƙonka Allah ka karyar da kahurci Allah karyar da kahurci Allah karyar da kahurci assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wannan soman tabi ne in Allah raka mu sabkar ga aiki muna nan muna ta tuttura addu'a duk cikin halin da muke sai mun tura addu'a ga Iran ta Allah ba ta nasara akan makiya kuma da mu kanmu kasashen namu na musulmi gabaki daya kuma muna hukan musulmi Allah ya yi mu sanin su ya san yadda zai da su muna fata Allah ka karyar da su Allah ka tona musu asiri Allah ka daidaita su daman na san wannan harin Amurka da yake kahurar kasa ce da ita da muna hukanta suna nan suna jira a shiga azumi suna nan suna jira a shiga azumi ni daman na san suna nan suna jira a shiga azumi saboda kahuri ne ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka suka ma kasar Palestine shekara 3 cikin azumi suna wulakanta Palestine muna fatan ya Allah Allah ka kama mu akan wannan kasar ta Amurka da Isra'ila da Faranshi da zamani da Turki wannan munafuka da su Qatar da su Dubai da su Iraki dinkin nan muna fatan ubangiji Allah ka tona musu asiri Allah ka kawo mu karsan su Allah kawo mu karsan su bana wannan addini da ake sa a taba mu ubangiji ya Allah Allah ka mu tsaye Allah ka raba Allah ka bar mu cikin imanin mu muna fatan ubangiji Allah ka tona mu wannan kasar ta Amurka Allah ka sa shekarar kariya ta tiya Allah kariya mu kahurcin turan yamma Allah kariya mu kahurcin turan yamma wannan tashin hankali suke kwankwalo dama ni ina fata Allah ka takura mu Amurka ta tabo Iran mu a dai kariya ta Allah kama ya kariya ta mu samu sauki ya Allah muna roƙanka albarkacin wannan watan na Ramadan muna fatan ubangiji ya Allah ka kawo mu dauki a jamhuriyar musulunci Allah kawo mu dauki sauran kasashe wanda suka ce za su bada goyon baya kuma muna nan muna bibiyar su mu ga bakin kokarin su insha Allah Allah kama mu Allah kama mu Allah kama mu albarkacin wannan wata mai albarka wata mahi rahama daga cikin watoci 12 na duniya da Allah ya yi to muna fatan ubangiji Allah ka sa ka mu azumin banza Allah ka kama mu Allah ka kama mu Allah ka sa mu ci gaba a nan cikin Nijar ma da muke muna fatan ubangiji Allah ka mu dauki Allah ka raba mu da munafukan cikin ƙasa Allah ka sa wannan shugabanni su cimma gurin su na alheri Allah ka sa mu cimma daidaito